jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a Musal Tech. Ni ne Musa Suleiman naku, ina mana barka da shigowa. Yau koyarwar mu kamar yadda ake gani akan WhatsApp ne. Koyarwa ce mai matukar fa'ida da burgewa. Yayin da kake so kai chatting da mutum akan WhatsApp kuma baka da lambar sa, to ga hanyar da zaka bi mafi sauki. Ga wani link nan daga sama mun rubuta, ana ganin shi, to a iya kwafar shi domin da shi za mu yi amfani insha Allah. Saboda iya kasancewa wani lokaci kuna cikin yin magana da mutum, saboda saukin WhatsApp da daɗin tafiyar da al'amuransa sai ce ma wani da Allah mu je WhatsApp mu magana ko ka turo min kaza, to kai kuma baka da buƙatar sai ka ajiye lambar mutum. To ga hanyar da za a bi nan. To jama'a barkamu da shigowa cikin wannan shiri namu na yau. Kamar yadda aka riga aka gabatar da farko cewa yau za mu nuna yadda za ka yi chatting da mutum ko da baka yi saving din lambar shi ba, ko kuma baka son kai saving din lambar shi. Za ku yi mu'amala ta ita amma kuma kana so ku yi chatting a WhatsApp. So da farko za ka shiga cikin browser ɗinka, mu za mu yi amfani da Chrome browser kamar yadda ake gani. Da zarar ka shiga browser ɗinka za ka taɓa wurin sacin kamar haka. To za ka yi typing ɗin https a ciki kamar yadda ake gani. Mun bar link ɗin wannan abun a ainihin description, gashi nan kuma akan screen kowa iya gani, wa.me kamar yadda ake gani. Za ka taɓa slash. To a ƙa'ida duk ƙasar da za ku yi chatting da mutum, to sai ka fara sa code ɗin ƙasar. Kamar mu yanzu Najeriya gashi nan +324 kana gani. To in ka sa kuma sai ka biyo da lambar shi ba tare da ziran farko ba, za ka cire ziran farko. To da zarar ka ainihin cire wannan ziran farkon, to sai ka danna sacin. To zai kawo ka wannan cewa chat on WhatsApp with this, to kawai sai ka ce continue. Da zarar ka yi continue, zai buɗo maka ainihin WhatsApp, kun ga lambar nan, kawai sai ainihin ka fara chatting ɗin ka da shi ba wani matsala insha Allah. To da fatan wannan koyarwa ta mu ta burge ku. To a danna mana subscribe, a danna alamar ƙararrawa, a yi liking, a share wannan bidiyo. Muna godiya kwarai. Ni ne naku Musa Suleiman daga Musal Tech. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Bis.